maganin ƙarya hallara. Dama Hausawa sun ce ramin ƙarya ƙurarre ne a garin neman suna kare ya faɗa ramin kura. A yau gidan TV namu na AMD TV Hausa mun zurfafa bincike a inda muka gano wani celebrity da ke ikirarin cewa shi malami ne, malam mai asali sunna. A baya mun kawo muku labarin wani malami da ya kokarin cin zarafin shahararren jarumin Kannywood producer kuma darakta a masana'antar Kannywood wato Adam A Zango, inda wannan malami ya fito yake kalubalantar jarumi akan cewa yana neman 'yan mata da domin ya yi lalata da su. Bayan duniya ta yi ca a kan shi, sai kuma wannan maganar ta malam Bahaushe ta tabbata akan wannan malami. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ta tabbata a kan shi a inda gidan TV namu na MDTV a wasu muka gano cewa ya jingina da wancan kazafin ne domin ya tallata kasuwancinsa da dandalin YouTube. Yayin da gidan TV AMDTV a wasu muka ziyarci shafinsa na YouTube, sai muka ga cewa yau tsawon shekaru 2 kenan babu wasu 'yan watanni da ya buɗe shafinsa na Instagram, amma kasuwancin shi bai faɗa ba, domin kuwa ita wannan kasuwa ta YouTube sai da mabiya ake samun riba. A baya ya ɗora darussa da dama amma babu mai kulawa, tunda ya haɗa wannan shafi nasa ya gaza samun ko da subscribers 12. Bayan da muka tsananta bincike sai muka gano cewa ya shiga matukar damuwa yayin da ya ga abokan shi jaruman barkwanci suna ta samun kuɗi ta hanyar YouTube. A dai cikin wannan jiha tasu ta Kaduna an samu wani jarumi ɗaya daga cikinsu yayin da ya samu babbar kyauta daga YouTube Gold Award, domin hakan ya sanya sai yanke shawarar shiga ɗakin matar shi, yayin da ya sanya aka ɗora mishi kyamara da kuma mic ya fara zuba tamkar kanyar da ba ta da zaƙi. Nan da nan sai duniya ta dinga bibiyar shi, saboda shi dama burin shi ya taba jarumi Adam A Zango domin ya samu suna kuma kasuwancin shi na YouTube ya fada. Yanzu haka wannan malami ya samu mabiya sama da 600 a sanadin munafurci da kuma kazafi da ya yi wa jarumi Adam A Zango. Kamar yadda kuke gani wannan malami yana wa'azi ne amma babu masu sauraro, sa'annan kuma yana gwalangwaso tamkar wani jarumin barkwanci, kana kuma a cikin wa'azinsa babu aya ballantana hadisi, haka zalika duk a cikin zantukan shi babu Allah. To dai yau ƙarya ta ƙare, mun gano cewa wannan malami da ke ikirarin kansa a matsayin mai fitawul huda asadu sunna jarumin tamama ne da ke neman suna. Kamar yadda jarumi kuma mawaƙi Mr. Bangis ya yi bayani a shafinsa na Instagram cewa kai malam mai barkwanci, idan mabiya kake bukata sai ka yi magana. Domin kasancewa da gidan TV namu na AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙarara domin samun sabon shirye-shiryenmu. Mun gode. AMD TV Hausa ta fice. Da haka wannan shine kawai maganar da zan iya yi, ba zan ja dogon bayani akan matsalar ba. Da haka wanda yake ganin abin da muke kai kuskure ne shikenan, kuma suke ganin cewa kare shi wancan din shine daidai, ba su iya fitowa sun faɗi kusakurai da abubuwan da ya kamata a gyara ba a harkar masana'antar, amma suke iya mana raddi da mun fito mun ci abin da aka yi bai dace ba. Don haka su shirya tsayawa ran kiyama su kare abubuwan da yake aikatawa da sauransu. Allah madaukakin sarki ka shirye da mu. Daga ƙarshe ina kiran jan hankalin masoya wayanda suke bibiyan shafin mu, muna muku fatan alheri, sannan kuma sanarwa ce ta musamman ga wanda suke bibiyan shafin mu, ku shiga YouTube ku je ku yi subscribe din channel na mai suna Miftahul Huda Asadul Islam TV. Asadul Islam TV, domin akwai shirin da zamu fara kwanan nan mai taken addinin kabiranka. Zamu raka kawo kissoshi wanda suke masu ma'ana da daukan darasa a cikin kissoshin a cikin YouTube. Wannan zan yi magana ne akan wannan malam, wannan dai ba malam bane gaskiya, ni baran ce maka malami ba saboda kai dan business ne, saboda ni ma kake kawai kai ka samu YouTube channel ka ce ka yi tallan YouTube channel naka mana. Habba yalla bai ba a neman, ni ba ran ƙara ce ma malam ba saboda kai artist ne dan uwana. Bari man ga ma yiwa artist, kai artist ne, saboda kai artist kana neman subscribers, ai artist ne dan uwana. Zan yi magana akan wannan artist din amma mai fakewa da yana zagin mutane. Ka daina, saboda an ga darajanka baka ji ba. Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, idan ka ƙara wannan abun wallahi zan cire ba rawanin wannan mutuncin, zan ta ma fuck up ne har sai ka gaji da ni. Fuck up da ka sani. Ai subscribing, to ni ma ku nemi subscribing YouTube dina Mr. Bangis. Business ni ma nike, yanda nike business yake business muke, mu ci gaba da ni da kai.